نستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe kuna roƙo Allah madaukakin sarki abinda zamu karanta a cikin wannan littafi Allah ya datar da harcen mu akan daidai abinda yake kuskure ko tuntuɓe harce Allah ta'ala ya yafe mana yau muna 22 ga watan Ramadan shekara ta 1445 wanda yayi daidai da 1 ga watan hudu shekara ta 2024 miladiya kamar yadda muka saba kafin mu shiga karatu akwai tambayoyi kamar haka tace assalamu alaikum Allah ya kawo bada lafiya da ilimi amin ya Allah malam zan iya yin asham ba tare da nayi biyu biyu ko hudu hudu ba ne raka'a goma a jere wannan ba mu san aina kika samu shi ba abinda suka tabbata shine ana yin hudu ana yin biyu wannan ruwayan Abu Huraira wannan ruwayan Nana Aisha radiyallahu anha abin da yafi dacewa kawai ki dauki biyon ki Nana Aisha Allah kara mata yadda tace salatul layli masna masna amma babu laifi wata rana ana cikin nishadi sai ki raka'a hudu saboda dukan su sun tabbata daga manzon Allah ira da amincin Allah su tabbata a gade shi amma raka'a goma a jere ba mu san aina kika samu ba in ganda ne ta raya miki foto ki aje ki hudu ko ki bibbiyo laki ya hudu hudu uku uku nan dukan shi witri ne zaki iya biyu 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 sai ki daya raka 11 kenan ko kuma ki biyu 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 sai ki zo ki daya ya zama 13 ko ki zo ki biyu biyu ba shi da adadi ba shi da iyaka a ƙarshe kafin alfijir sai ki sanya daya in kike haka ba ki laifi ba amma ki tashi ki raka'a goma babba musan ina aka samu shi ba duk abinda manzo Allah bai ba kuma barin shi shi yafi alkhairi Allah sa mu wani lafiya mai tambaya ta gaba tace assalamu alaikum da fatan an tashi lafiya Allah ya sa haka malam mijinta ne ya sake ta kuma tana da ciki kuma yayi alƙawarin zai dinga daukan dawainiyarta bai sake daukan dawainiyarta ba har ta aihu shine take tambaya da jinyan yaro da jinyanta duka ita ne take yi shin hakan ba wajibi bane akan sa ko ko wajibi ne akan sa kowa ya san abinda Allah ya daura masa kuma kowa ya san haƙƙin dan uwan shi akan shi kullu ina magana irin wannan akwai matsala ce ta jahilci shi yasa ba lalle bane in zaki aure ki auri malami amma ki auri wanda yake da alaka da addini wanda in an kira shi an ce Allah ya ce zai fahince ka shi yasa wasu in aka kira su aka fara magana da su ana karanta musu ayoyin Allah in ga suna gurmushi suna kada kai wato aikin banza kuke to irin wayannan kawai sai dai a je a tashi cikin dare ana sallah ana hada su da Allah tashi ki sallah ki ce ya Allah a kwatan min hakkina Allahumma kfini bima shi'ita kawai ki ta karantawa Allahumma kfini bima shi'ita shikenan kawai ki ta karanta mishi shi Allah madaukakin sarki ya san inda zai kwato miki hakkinki shi Allah madaukakin sarki ya san yanda hakkinki zai dawo hannunki shi Allah madaukakin sarki ya san yanda zai kwatar miki hakkinki an fi so ki tashi ki gaya wa Allah Allahumma kfini bima shi'ita ki maimaitawa a cikin sujjada ki maimaita bayan kin gama tahiyya gabanin ki sallama insha Allah Allah zai kwatar miki hakkinki mafi yawa irin wannan in ya faru aka tambayi mazajin abinda suke faɗa abinda matan suka yi ko kare ba zai ci ba ko san kare dai ita ce dabban da kowane abu tana iya ci kowane abu tana iya ci
kubari akai aka je aka zubar za ta zo ta ci to amma in kare dallake abu bai ci ba to abun munin shi ya kai iyaka kullu ina ga abu ku zo da mazajen ku lafiya wallahi namiji in kin shi abu goma zai iya hadewa ran da ya ga dama kuma in ya tashi arzikin sa dan ba zan ce tsiya ba ko dai tsiya ne in ya tashi arzikin sa in ya tashi rama sai ki rasa me yake miki dadi a rayuwarki ki kokarin kiyayewa makura abun da yake baya so ki kaurace masa kwata kwata a rayuwarki abun da yake so kuma ki ji kina so iyaye na gari suna yi wa ƴaƴansu wasiya ki danto masa baiwa zai zama miki bawa ba tare da ya san ya zama bawa ba amma ba ki danto baiwa ba ta yaya zai zama miki bawa ki ce ke kanki ke so ai ko wuyan aka baki babu yanda kika iya da shi daidai yake in kika zama masa baiwa zai zanto miki kamar raƙumi ne da akala wanda ko bera ne ko kiyashi ne in zai iya jan akalan raƙumi zai kai shi inda ran shi yake so amma in kuma kika zanto masa ba baiwa ba zai zanto miki zaki wanda murmushi yake amma kuma halaka ki dai aka ce muna zo da lafiya ai yana da haƙuri wallahi murmushin zaki ne halaka ki dai irin haka ne in ya tashi in ya tsula miki arziki sai ki rasa me yake miki dadi ya san cikin shi ne kuma ya san ƴan shi ce ko ɗan shi ne amma baya ƙaunar waiwaya ta ɓangaren su to in an bibiya abin da aka mishi ba a kyauta mishi ba ku yi ƙoƙarin kiyayewa Allah sai ya kiyaye muku Allah sa mu wani lafiya tambaya ta gaba ta ce malam Allah ya ji ɗan mahaifa amin ya Allah Allah sa aljanna ce maka masu baki ɗaya ya halatta mace mai jini jinin al'ada ta shiga cikin masallaci in ta gyara jikinta yadda ba zai bata wuri ba bai halasta ba saboda jinin al'ada najasa ne jinin al'ada najasa ne bai halasta mai jinin al'ada ta shiga masallaci ba ko ya za ta kiyaye jikinta inda tana al'ada to ta nisantar da kanta daga masallaci abin da kike so kike shine za ki iya kintsa jikinki ko da jinin ya zo ba zai taba jikin masallaci ba to ai akwai sai a shiga jarabawa jinin nan ba ki kike iko da shi ba jini ne da yake jikin jijiya wanda duk lokacin da jijiyan ta motsa in Allah ya ga dama jinin zai zuba da yawa kuma in ya tashi zuban ba za ki iya san adadin control din shi ba kawai abin da ya fi ka'ida shine kawai abun da ya fa'ida shine ki nisanci masallaci a lokacin da shi ke al'ada ba wai jinin ba ne shi kanshi jinin najasa ne sannan kuma mu'amala da duk wani abu da ya shafi mai tsarki a wannan lokacin ba za ki ba shi sa aka ce ba za ki ɗauki ƙur'ani mushaf complete ba ba za ki ɗaga ba ba za ki azumi ba ba za ki sallah ba duk wani aiki na ibada da Allah yake karɓa wanda in mutum saboda Allah mai Allah madaukakin sarki tsarkakakke ne kuma baya karban abu sai mai tsarki to a wannan lokacin da aka ce kina al'ada to ke akwai abun da ba a so ki mu'amala da shi duk da wasu malamai suna gani innal muslim la yunjus wannan kuna suna gani haka wannan bai zama akan wannan gaba ba ba akan gaban ibada bane akan gaba ce ta mu'amala dan mace tana jinin al'ada za ta yi mu'amala da mijinta duk mu'amalan da ya dace su yi amma kusantuwan juna ne shi ne ya haramta a kansu amma duk wani mu'amala na tsakanin mata da miji kowane iri ki gama tunaninki da ƙwaƙwalwanki ko ma me ne ya halasta su yi banda kusantuwa to wannan shi ne ake magana a kai kuma ko da wanka ta yi da ruwa to ya halasta shi ma ya zo ya yi wanka da wannan ruwan ba zai samu matsala a tattare da wannan ruwan ba ko da hannunta ta wanke da ruwan buta in ya saura ya halasta ya zo yi alwala da shi kuma ya je ya yi sallah da shi Allah sa mu wani lafiya tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah Allah ya ƙara ba da lafiya ilimi mai albarka amin ya hayyu ya qayyum tambayar ta ita ce ya halarta ta dinga yi waɗannan addu'o'in a ƙarshen tahiyya kafin ta yi sallama wannan addu'o'in da kika rubuta ki rubuta addu'o'i da yawa kowace addu'a ya halasta ki
gabannin ki sallama in kina tahiya dukkanin gaba da bawa ya kamata ya hada a wajen yabo da kirari da kambabawa da salati ga manzon Allah salatin da yafi kowace salati cika shine salati ibrahimiya duka kin gabatar da su na farko kin yi sallah kin yi ibada mai girma wanda Allah abin da yafi so shine bawa ya aikata abin da ya sa shi ya aikata bayan kin yi sallah kika zo kika yi tahiyya at-tahiyatu lillah kika yabo da jinjina zuwa ga Allah madaukakin sarki bayan nan kika salatin manzon Allah ibrahimiya to kin ga duk abin da ake so mai addu'a yayi kafin yi addu'a kin aikata insha Allah in kika yi addu'a addu'ar ki ba ta da shamaki muna fata Allah ya amsa mana addu'o'in mu tambaya ta gaba tace assalamu alaikum da fatan malam kana lafiya kai da alaramma da malam Yusuf Allah sa haka amin alhamdulillah duka dai halamu muna cikin fatan lafiya muna fata Allah ya kara mana lafiya mai amfani malam idan na ajiye abu ba na samu kowane irin abu ne idan na ajiye sai na zo in samu babu shi kwata kwata idan ma yara na ne suke yi to ina so a musu addu'a Allah ya shirye su in kin ajiye abu baki samu ba to kin ajiye abun ne baki ambaci sunan Allah in kin ambaci sunan Allah kika ajiye kika samu babu to dan adam ne ya dauke shi aljanu suna sata aljanu suna dima abun mutane su kai wasu iya daga cikin alama na sihiri na farko shine a turo maka aljanu su dinga maka barna don su shiga tsakaninka da waɗanda kake rayuwa saboda musamman ma tsakanin ma'aurata sai ka ajiye kuɗi a cikin durowanka ka zo ka samu babu kai namiji ba a so ka yawanci tambaya in ba gani ba ka yi shiru wasu mata in ka ce ban ga kuɗi na ba za ta ce to ya fara zargina ya mai da ni ɓarauniya daga nan an samu me an samu matsala in akwai zargi a cikin zamantakewa na aure zamantakewa ba a san ba a zaman lafiya kuma Allah ya yi magana dangane da zargi ba komai bane a cikin zargi face ƙarya ƙarya ne da jita-jita kawai yake cikin zargi shi yasa ma Allah ya ce zargi ma zunubi ne kai ɗaya a cikin alƙur'ani to don haka in ka ajiye abu baka gani ba in kai da matanka ne kawai to karka tambaye ta sai ta ce maka kai ka yi mantuwa ne in ka ce na yi mantuwa kin samu 40,000 ko ai wannan ya wuce mantuwa ko in kuma su tambaye ka baka yi shiru in ɗabi'ar ta ne ɗauka wata rana Allah zai bayyana ka za ka iya ajiyewa kamar ka manta kuma ka dawo ka samu an ɗauki to mafi yawa in kin zo ajiye abu abinda ake so ki ce bismillah abinda mata mafi yawa ba su yi duk abinda za ki ajiye ki ajiye da sunan Allah tukunya ki ce bismillah wayan ki za ki ajiye ki ce bismillah za ki ɗauka ki ce bismillah shi wannan kalmar bismillah akwai abun da ake shafewa a baya wanda kuma wannan abu ana kaddara shi ne zan ajiye kuɗina da sunan Allah sai kika shafe zan ajiye kuɗina sai kika ce da sunan Allah zan ɗauki wayana da sunan Allah sai kika shafe zan ɗauki wayana to duk wannan aikin da kike kina neman agajin Allah kuma Allah ta'ala zai kiyaye ki kuma zai kare miki in kina ajiyewa da bismillah kina ganin babu to dan adam ne yake dauka sai ki dinga tara ƴaƴanki kina musu nasiha ana so duk lokaci bayan lokaci kai da kai kwana biyu baki hada ƴaƴanki kin musu nasiha ba manzo Allah ya dauki karamin yaro akan abu hawa yace ya gulam inni uallimu kalimat ihfazillaha yahfazuka ihfazillaha tajidu amamak ta'arraf ila Allah fi raka'i ya'rifka fi shidda irin wannan yaro malai suka ce ya wajaba ga iyaye su dinga ajiye yaransu lokaci bayan lokaci suna yi musu nasiha suna yi musu suna jan hankalinsu suna kuɗaitar da su abinda zai musu amfani ajiye yaro karki ce yarinya ne fa shekaranta biyar tana fahimta shekaranta bakwai
tana sanin me take yi shi sa manzo Allah ya ce muru abunakum bi salati sab'in ku umurce su ga yin sallah a shekara bakwai to wannan zai sa ki ce ki ji tsoron Allah ki dinga tuna duk abin da shike Allah yana kallon ki in zaki abu ki don Allah in zaki bari ki bari don Allah in Allah sa kina da rabo a hannu a wajen abu duk duniya ba za su iya hana ki ba in Allah sa baki da shi ko duk duniya ba za su iya baki ba in yarki ta samu wannan aqida to kin huta ta huta Allah ka bamu Allah ka azanta mana wajen tarbiyyar yayanmu tambaya ta karshe tace assalamu alaikum malam da fatan kana lafiya kai da malam Yusuf da alaramma an tsallake alaramma an shigo da malam Yusuf to alhamdulillah duka muna koshin lafiya tace malam dama mijina ne zan fita unguwa sai yace min bazan fita ba in kuma na yadda na fita ta kofar nan a bakacin aure na sai nace masa haka yace sai yace eh ni kuma bayan ya fita sai na fita ta window tunda yace ta wannan kofa to malam yanzu yayi hukuncin aure na hukuncin auren ki mijinki za a tambaya hukuncin auren ki mijinki za a tambaya a saurara in namiji yayi saboda barazana ne auren ki bai mutu ba wasu malamai suka ce ko dan barazana yayi ai manzon Allah ya ce ba a wasa da saki kasafu kuma ni ma na fi raja'a ta gefen su manzon Allah ya ce abubuwa guda uku ba a wasa da su wasan su gaskiya ne gasken su gaskiya ne inji waye inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasan su gaskiya ne gaskiyan su kuma gaskiya ne ba a wasa da saki kuna cin abinci da mijinki kai wace ka wace da sake ki kace me wasa nake miki to ƙarya kake munafiki ta saku manzo Allah ya ce wasan shi gaskiya ne gaskiyan shi gaskiya ne ina zaune in ce alaran mana baka yata ya ce aka rauka lada karba to wallahi ta karba shikenan saura ne saura shaidu da sadaki manzo Allah ya ce ba a wasa da shi da ya ce alaran mana baka yata sai ya ce na gode ba na bukata to shikenan ta yi sa amma na cewa na karba daman shi ya kamata ya tura wakili shi ita kuma waliyi uba kuma waliyi ne shi ne in matan yanzu wai in aka ce baban su ya ce ya ba su wannan ya ce su ba sa su in mahaifin ke miki aka kika ce ba ke so kuma duk wanda zaki aura sai ya zo miki jarabawa a rayuwar ki sai kin zo kin yi haka sai kin ci diyaka alamar nadama a cikin rayuwa in yace ga wani na zaba miki ki ce sami'ina wa ata'ana to kin more duk wahalar da ake sha da bala'i a cikin aure kin tsallake shi sai dai in Allah ya so ya ƙara miki aljanna kuma sai ya shigo da wani jarabawa daban a ƙara miki daraja don aljanna manzo Allah ya ce mataki mataki ne na gaba shine mutum ya ce bawan shi na yanta ka yace kace me a wasa nake maka manzo Allah ya ce ka yantu ka yantu in yace wasa nake ka dalle shi da mali mai gidanka ne fa yace a da kenan ai yanzu kan abokin zaman ka ne yanzu ni da ne kai ma da ne to waɗannan ba a wasa da shi da yace in kika fita shi za a tambaya barazana kake ko saki kake kuma wallahi in ya koye Allah ya sa abin da ke cikin zuciya saboda ya faɗa cikin ɓacin rai kawai saki yayi in ya ce a'a da niyan barazana ne kattai ai ka bata mata ba a musu barazana ai ƴan albarka ne su ai duk abin da ka musu barazana wallahi sai su aikata jira take ta gane me baka so in ka bata mata rai ta ce za ta rama shi yasa Allah ya ce duk manzo Allah ya ce duk mace da ta juya mijinta baya don tana cikin fushi
har gari ya waye malaiku suna cewa Allah ya tsine miki Allah ya la'ace ki har gari ya waye sai ji waye tana cewa irin zai zo din nan to ai la'anta tsinuwar Allah da take kanki kawai ta ishe ki halaka a rayuwar namiji ba a masa horo akan shimfudi ba a masa amma shi Allah ya ce yayi horo akan shimfudi wahjuruhunna fil madaji a kaurace musu akan shimfudi namiji an bashi lasisi in yayi yana da lada a wajen Allah amma ke in kike wallahi kin shiga uku malaiku Allah suna tsine miki inji manzon Allah har gari ya waye namiji ba a mishi horo a wajen shimfudi amma shi an yadda yayi horo sannan da yace kar ki fita kuma shedan sai ya raya miki kin fita wata fa cewa in kika sa kafanki a waje na sake ki da ya tafi sai ta dafar shedananci sai ta zo ta sa kafanta na hagu ba ta fita ba kafanta sa a waje ta take dawa da shi da ya dawo wata rana ana zaune ana zaune ana zaune har ya manta ba ita ce ni fara nan ka ce in na sa kafana a waje ka sake ni to wallahi na sa kafan hagu shine yaje yake tambayan malamai suka ce ah ai kusantuwa ga iyali kome ne wasu ba suka ce ba kome bane sai ya kudurta niyan kome sannan yake zantuwa kome amma in bai kudurta ba kome bane to yanzu waye jawo ruwa ita ne ko shine bata gaya masa ba kuma ya dauki lokaci kuma sun ci gaba da mu'amala a matsayin saki duk da wasu malamai suna ganin cewa kusantuwa ga mace kome ne amma mu abinda muka fi gani shine innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa nawa suke sakan matansu kuma su dinga bin su a layi suna alfasik suna fasikanci da su ba iyaka kuma ke ce ba ke da wayo lokacin da yace ya sake ki saki uku sai raba saki baranta da shi in akwai aure tsakaninku shi ne sai kin saki aure amma wai kaga tana zaune ba aure tsakaninsu wai tsohon mijinta ya zo ya dauke ta wai da kai ta unguwa la hawla wala quwwata wani dalili tsohon mijinta zai kai ta unguwa a wani dalili ku aure cewa gidajenku na baya a lokacin da kuke auren wasu wai zan je duba ƴaƴana gidan ubansu wani dalili waye saki dole zai zarge ki daga nan kuma kin samu matsala tsakanin ki da shi kuma wallahi in kika yi rashin dace ko ya sake ki wancan ba zai mai da ke ba akwai matan da muka ta lallaɓin mijinta sirkinta shine dinga bi ya zo ya ɗauke mu je mu samu baban matar shi mu lallaɓe shi ya maida uwar matar shi yace ku daina ɓata lokacin ku ko a lahira ana aure shi ba zai aure ta ba yace ya suke ta kawai bai sani ba wata ke ta yi aure ta kashe a wajen wai don ya mai da ita yace ya isa ya saba wa Allah inda ake kokuwa da rayuwar nan ka saba wa Allah ai dakan sai ta yi yawa shi ba da sanin sa ba amma ita ta kulla a ranta tunda ta gaya wasu da yaje ya ce wallahi shi ba ita har abada kuma yanzu ta dawa tana son auren Allah fa kenan Allah kenan shi ba a masa ba a zaga shi ta dawa tana son auren kuma auren ya kasa yi sai dai ran da tsiyarta ta motsa ta ne wani matsiyacin su je su yi tsiyarsu kuma ana nan maktubun ana ta rubutawa Allah ka tsare mana imani wannan laifi ne babba in ma ba za ki aure ba to ki kame kar ki zanto fasika in kina da jaraba sosai ki ta'azumi ki kame daga mu'amala da maza ki kame daga mu'amala da maza ki ta'azumi akwai shedaru a ko ina akwai su a kasuwa akwai su a office wanda in auren ki ya mutu za su dinga bibiyar ki ba don su aure ki ba don fasikanci a tsakani akwai su a kasuwa
akwai su a office office akwai su a cikin nafi wani dan nafi yace shi bai yanzu ya dena daukan mata nace me yasa yace aka baka Allah tunda na fara azumin nan ban dauki wace ko dai ba yace kana tafiya sai ta dinga ce maka malam malam nan zaka yi yace ki ka araba sai ki tu'a ni ba yace to ai ina magana baka ji amma in na tu'a ka kana ji yace wata ran yaji dadi wata ran yaji haushi sai yau kansa qiyamul layl yace ya dina daukan mata kwata kwata ana bi tana bai fa amma wata ran cewa malam nan zaka yi ba ta jin tsoron Allah sha'awar ta ya moza kuma zaka samu ba ta da aure inda shedani ne sai ya fadi wata magana sai ta sake magana daman daga harci ake zarcewa nawa nawa da a lokacin ma kafin nafe mata za su tari dan a caba su ce ka yi duk inda kake so wani dan a caba har yanzu yana rayi yace ya dauke ta a kofar gidanta yaranta suna cewa momi sai kin dawo yace wallahi zan yi ne kawai da lufaya a jikin matan nan suna tafiya ko sai ta kwanta a bayan shi yace malama ya haka tace ka kai ni duk inda kake so sai ya tsaya yace harun shi sai fara bari me yasa haka na dauko shi a gaban ƴaƴanki tace yanzu haka mijina ya tafi iskancin shi ina da bukatuwa zuwa gare shi bai dawo ba kuma in ya dawo ya dawo ya gaji bacci zai to ni kanwa na kawo ba kanwa ki kawo ba amma ubangijinki yana kallon ki yace shi gaskiya ba dan iska bane kuma ba zai iya ba tace ai taimako za ka yi wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi kasan mata su iya kawo hadisin kwatance wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi taimako akan sakon Allah la hawla wala quwwata illa billah shi yasa in an je gidan moka cewa ake malam ka taimaka mini don Allah a shawo kai shi hankalin shi ya kuma kan wacce kuma boka ne wai ana neman taimakon shi kuma don Allah yace gaskiya shi ba dan iska bane kawai ki soka take to wallahi ban soka ba ni da komai a jikina kudin da zan biya ka babu sai dai ka mai da ni inda ka dauko ni yace haka ya jiyo iya tafiya yana bari yana zuwa daga jindirin mashin yara suka fito a guje momi oyoyo oyoyo suka kakka ba suka kireta ya dawo ya zauna ya tagumi na dawo na same shi nace ya haka yace malam yau na ga mala'i wani irin bala'i sai ban labarin ga abun da ya faru yace kyakkyawan mace kyakkyawan mace yace kyau iya kyau amma ga abun da ya faru nace Allah ya taimake ka da daga lokacin nawa nawa matan aure suke a continue da ƴan nafe wai matanka ta ce wai ina da dan nafe ina da lamban shi zan kira shi ya kai linguwa a dalilin wa me yasa ki dole mijin ki zai zarge ki ai nafe yana da wahala barin kira shi yau zai zo shi kai kuma ina ruwanka da matan aure da karɓan lamban ta wai customer ka ne dama in ka ji an ce customer to abokin shaɗananci kenan wai customer na ne in ba na fi zan kira shi duk inda yake zai zo shi me alaƙar ki da shi ba muharramin ki ba kin manta Allah ya haramta ki mu'amala da wani wanda ba muharramin ki ba wai customer na ne ta buga masa waya hajiya ba ni minti 20 wannan sabo ne wannan laifi ne ba ki da alaƙa da kowa banda mijinki da danginki dangin mijinki ma baki da alaka da su in kina da bukata ki fito bakin titi kin ga mai nafe nafe kasuwa 200 naira 100 ne hawo muje shikenan 200 a'a 150 hawo muje batu ha ba dana duk ba naki bane duka haramun ne duka haramun ne nawa kudi ga kaza ne doka ba shi kaga ana rikici da matan aure akan naira 50 bar mishi ya tafi shi ne a rana ke Allah ba ki daraja da mutunci in ba ki kare ba sai ya zube ya fito yana zagin ki akan naira 50
ina matuciyar banza matuciyar rofi kice tunda kana jin ko bazan bayar ba kuma zaki je ki bayar a ran tashin kiyama Allah ka tsare mana imani to ku ji tsoron Allah a cikin al'amuran haki in miji yake karki karki in kace matan da kai kuma a matsayin ka na bologo kace in kikai abakata auren ki wallahi sai ta aikata me jin tsoron Allah ita ce za ta ce maka da aikata kamar yanda na gaya muku yace in kika zuba ruwan wankin nan a jikin zogalen nan a fakacin auren ki kawai wata rana ta zuba ba kawai da dangan tace bari in zuba in ga me zai mu ba ta gaya mishi ba sai da lokaci ya dauki dawo tace ni fara nan fa na zuba ita to ada na gaya miki a fakacin auren ki sai lokacin kuma wai ake kira waya aka rawa kalla ya matsayin auren yake aure ya mutu mana aure ya mutu duk abin da aka masa sharadi to yana cikin aure iya cikin aure Allah ka tsare mana imani Allah ran ma ina muka kwana jiya muna karatu a cikin suratul baqara sura ta biyu cikin jerin surorin alqur'ani mai girma 114 wacce take da ayoyi 286 mun tsaya kan aya ta 107 wanda zamu tashi kan 108 saboda Allah madaukakin sarki ya bayyana babu wani abu da zai zo a cikin littafi face duk abin da Allah ya canja alkhairi ne ga al'umma wanda muka bada misali jiya dangane da abin da ya shafi littafi dangane da abin da ya shafi abin da mutum ya kudurta zai aikata na zunubi a cikin ransa Allah ya ce zai masa hisabi ran tashin kiyama sahabbai suka gaskata suka ce sami'na wa ata'na ba su yi abin da Yahudawa suka faɗa ba sami'na wa asaina Allah ta'ala sai ce tunda kun ji kun yi da'a bari mu canja muku mu kawo muku mafi sauki shine abin da kuka aikata shi za a hukunta ku akai abin da kuma ba ku aikata ba ba za a hukunta ku ba in kin yi niyyar sharri kika fasa Allah ya ce a rubuta miki lada in kuma kika aikata sharri a rubuta miki zunubi guda daya da wannan ne Allah ta'ala sai ya musu yabo da jinjina bisa ga abin da suka faɗa in Allah ya ce ku yi abu kaza ku yi Allah ne zai taimake ku a wajen aikatawa amma in kun ce ba za ku yi ba za ku sha wahala bari mu ɗauki misali tsakanin jiya da yau jiya ana kukan azumi saboda wahala da ishiruwa yau fa alhamdulillah shine gaskiyar magana yau an tashi ba zafi kuma da iska mai daɗi kuma an tashi cikin nishaɗi to saboda an yi wa Allah da'a an yi azumi a cikin wahala duk da ba an ce ƴan Gombe kukan daɗi muke to alhamdulillah a cikin ni'iman da muke ciki jiya Maiduguri suna tsananin zafi har ya kai temperature su 47 mu anan muna 44 muna ta kuka wayyo wayyo to suna su 47 wanda ya kai da yawa wasu sun aji azumi saboda halin da ake ciki musamman baƙi to amma yau kuma ikon Allah dake an yi wa Allah da'a an masa biyayya sai Allah ya sassauto da shi sai ya kawo sauki za mu tashi kan aya ta 187 ne ko bismillah ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير الله تعالى يأتي ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير كنت إيا أبدا بكبادي مثالي جيانا إيا شيء منك لا يا إشيمو إذومنا مين yazo mana ishara saboda fadin Allah madaukakin sarki alam ta alam anna Allah lahu mulku samawati wal ard shin kuna zaton cewa mulkin sammai da kasai ba na Allah bane kuna tsammanin haka ne ai anna Allah wahdahu allazi lahu mulku samawati wal ard shi Allah ba shi kadai bane yake da mulkin sammai da kasai kuna tsammanin haka ne Allah shi kadai yake da mulkin sammai da kasai ai alam ta alam anna Allah huwal malikul mutasarrif fi shu'unil khalq
yahkumu bima sha'a wa ya'muru bima sha'a wannan iya abun da faru jiya zuwa yau mun tabbatar Allah shike da mulkin samai da ƙasa kuma Allah madaukakin sarki mutasarrifu fi shu'unil khalq shi yake sarrafa komai yake jujjuya shi a cikin al'amuran halittunsa yahkumu bima sha'a wa ya'muru bima sha'a yana hukunta abun da yaso kuma yana umurtan abun da yaso Allah ya ce jiya ayi zafi ba ayi zafi ba kowa yana wayyo wayyo da bai aje kankara biyu sai mai aje kankara biyar tana jira a ce Allahu akbar sai ta fara guzan kankara saboda tsabar zafi saboda ya nuna mana shike da mulkin samai da ƙasai jiya da aka yi zafi sai Allah ya ce yau kar ayi zafi banda Allah waye isa yi wannan babu shi to kiji tsoransa kiji tsoran kamun shi kiji tsoran sabon shi kuma kiji tsoran gamuwa da shi saboda in kika san a masa ba za a share ba wa malakum min dunillahi min waliyyi wala nasir ay wa malakum wali yur'a shu'unukum aw nasrun yansurukum ghayrullah ta'ala kiji tsoran gamuwa ga Allah kiji tsoran sabawa Allah saboda shi Allah malakum min dunillah ba ku da wani koma bayan Allah min waliyin wanda yake majibincin al'amarinku wala nasir ko kuma wanda yake taimakonku yanzu jiya da aka sha ruwa an tawayyo wayyo an nemi agajin Allah Allah ka mana saukin zafin nan da Allah ya ji da ke shi ne majibincin al'amarin bayi sai Allah ya ce yau kar ayi wannan zafi wake ikon jujjuya waɗannan al'amura babu shi in ba Allah ba babu shi wala nasirun yudfa'u ankum sharr ba mai ture muku sharri in ba Allah madaukakin sarki ba to ana ta kuka ana ta wayyo wayyo akan wahala sai aka nemi agaji a wajen Allah sai Allah ta'ala sai ya bada agaji wannan zai sa duk abinda mutum zai yi ya nemi agaji a wajen Allah kar ki je ki nemi agaji a wajen boka kar ki nemi agaji a wajen wani Allah in zaki kai kukan ki kai kukan ki wajen Allah in zaki roƙa ki roƙi Allah in zaki nema ki nema a wajen Allah in zaki koka kokawa Allah kar kuma ki kai ƙaran Allah a wajen bawan shi da wannan ne Allah ta'ala sai ya bayani cewa abinda suke tsammani suke yawan tambaya ko suke tsammani suke juya gaskiya da koma ƙarya ita ce mafita ba ita bace mafita a gare su sai Allah ta'ala ya ce أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل أي بل أتريدون يا معشر المؤمنين ألا يتياكوا تارون مؤمنين ya ku taron muminai an tasalu nabiyikum kama su ila qaumi musa nabiyihim kuna so ku dinga yi wa annabin ku tambayoyi irin kamar yanda mutanen annabi musa suke mishi tambayoyi min qabli a gabanin ku wa yakunu mislukum mislul yahud kuna so ku zanto misalin ku kamar misalin yahudawa alladhina qalu li nabiyihim wa'anda suke gaya wa annabin su arina Allah jaharatan ba za mu yi imani ba sai ka nuna mana Allah a fili ba za mu gaskata ka ba sai ka nuna mana Allah a fili su ba za su yi imani ba sai sun dinga tambayan annabawansu to kai waye aiko ka kai me ka zo da shi kai waye yaya ubangijin naka yake in kana so mu yi imani to ka nuna mana ubangijin naka sai mu yi imani da shi shi sa Allah ya gaya mana a cikin suratul Isra'i daga aya ta 90 zuwa aya ta 93 suka dinga tambayan manzon Allah dangane da tambaya na kurar akan imanin su wa qalu lan nu'min wa qalu lan nu'min laka hatta tafjura lana min al-ard yanbu'a aw takuna laka jannatun min
نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا سوسن شيء براسي إيماني با سكرين دا يوم أنزو أن لا تنبيوي نتيا نقرأ نتذجلنش نشيطننش شساء وكذا in wani zo yace zo mu je kai wata na nasiya da ka zo in ta karewa kallo ta ganka wani busu busu wani Allah ba ku musamu sai ta fara maka tambayoyi to kai da aka daukarka zo ka min nasiha kai kanka kai kanka nasiha ba to daga nan fa kawai ka ce masa kai hakuri sai ka je ka nemi wani kawai ka tashi kai duk abin da zaka faɗa kawai za ta dinga maka tambayoyi na tsiya na wulaƙanci na ƙasƙanci na baka isa ba sai ta ce ma ina ma da su wani ka ɗauko wanda ta san ɗauko shi ba zai yi ba ba zai yi ba misali ka ɗauko wani ka zo ka ce zo kai mata na nasiha kana zuwa da ca to ai wannan ina ma da su balalo ka je ka ɗauko sai ka zo sai su zo su mini nasiha saboda shaitananci ko da ce ina ma su maulana shaitan wacce ka je ka dauko sai su su mini nasiha tafar shaitananci ka gane cewa ba gaskiyan take so ba ta kira wanda ko za ka mutu ba za ka iya dauko su ba ba za ka iya dauko su ba saboda shagaltuwansu da ayyukansu ya wuce su zo su miki nasiha ke awa ke awa irin abin da suka dinga yi wa manzon Allah kenan inda gaske ne Allah ya aiko mana mala'iku mana inda gaske ne Allah ya baka gida na azurfa na dinare mu gane kai ka kai ka dinga mana wa'azi inda gaske ne ka sa ruwa ya bulbulo daga cikin ƙasa inda gaske ne ka ce aljanna ta zo kai a turo mana ma mala'iku ba kai ba akan me za a turo mana kai mu din Allah da gaske ke turo mana mala'iku tabbacin ba za su karbi gaskiya ba tabbacin ba za su yi aiki da abun da kake gaya musu ba ku ɗauki matakin jiha ka kira wani ya zo yi matanka nasiha sai da ce ai wannan ya ɓata kanshi lokaci ne in haka dai ka je ka ɗauko mana su malam Adamu da Koroma da su zo su mana ke awa ke awa ba a fi malamin tarena ba Allah take mai izgini ku fahimci illa abu saboda abun da malamin zai faɗa shi wancan zai faɗa amma ta nuna maka cewa in ka isa haka ne kenan in ka isa tunda baka isa ba kuma to ba za su bi ba shine in an isa a turo musu mala'ika bana sai Allah ya ba su ansa da mala'iku ne suke rayuwa a ban ƙasa Allah ya ce da ya aiko musu mala'ika amma dan adam ne yake rayuwa a ban ƙasa shi yasa Allah ya aiko musu waye shi sa Allah ya aiko musu dan adam irinsu shine Allah ya ce kamar su ila Musa min qabl kamar yanda suka dinga tambayan annabi Musa a gaba cewa su ba za su gaskata shi ba in haka ne kuma arina Allah jaharatan ka nuna mana Allah a fili ko kuma su ce hatta nara Allah jaharatan ba za mu yi imani ba sai mun ga Allah a fili ta yaya za ku ga Allah ta yaya za ki ga Allah saboda kin rena abun da aka gaya miki kuma kina ga abun da aka gaya miki bai kai ba ko bai isa ba to wane ke wannan ba zai yi ba shi yasa ba a so ku yawanta tambaya irin yanda ahlul kitabi suke tambayan annabawan su tambaya na qur'an akan ba su isa ba bari sai sun kure su shi yasa manzon Allah yayi hali hadisi ya tabbata daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace daruni ma taraktu فإنما هلك الذين من قبلكم بكثرة مسائلهم
واختلافهم على انبيائهم ان akace kuyi kuyi akace ku bari ku bari ku tsaya iya inda aka tsaya da ku kuyi abinda akace kuyi kuyi ku bar abinda akace ku bari kada ku yawanta yin tambayoyi irin waɗanda suke gabanin ku suka dinga yin tambayoyi tambaya tana sa mutun ya saba sakon da aka isar mishi an ce ki sallama magariba raka'a uku kice to dan me yasa aka ce in yi raka'a uku kamar matan da take tambayar nana Aisha radiyallahu anha Allah ya ce mu biya azumi dan me yasa Allah ya ce mu biya sallah ku ji wani irin tambaya ana karanta miki ayoyin Allah kina tambayar malami dan me yasa to shi ba bai san azan bai nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace kai tonki kai tonki yaya Allah zai baki sauki kuma ke dinga tuhuma Allah dan me yasa zai baki sauki idan aka miki wa'azi aka miki nasiha ki karbi abun ki aiki da shi kar ki tambaya dan me yasa wannan tambayar shi ya halakar da waɗanda suke a gabanu manzo Allah ya ce me kasratu masailihim yawan tambayoyin su in aka ce ku yi abu kaza ku yi aka ce ku bari shine mafita a gare ku kuma ita ce kawai hanyar da za ku tsira don haka in ba ku gyara ba ba ku daina ba kun ci gaba da yi to kun ci gaba da saba wa Allah madaukakin sarki kuma ba ku da wata makoma face abin da zai zanto muku uba a cikin rayuwarku duk lokacin da aka ce mutum ya aikata ya aikata in aka ce ya bari ya bari shine mafita a gare shi kuma ita ce kadai za ta iya kubutar da shi sai Allah ya ce wa may yubaddil abunda suka kasance wa man yatabaddal al-kufr bil iman faqad dhalla sawa as-sabil sai Allah ya ce ay yastabdil balalata bil huda wa ya'khudh al-kufr badal al-iman sun canja shiriya zuwa bata sun zabi kafirci akan imani sun yadda su kafircewa abunda Allah ya ce su aikata kar su aikata sun yadda kar su yi imani da abunda aka umurce su su aikata abunda yake sabani haka waɗanda suka aikata wannan su ne waɗanda suke saba wa Allah madaukakin sarki kuma waɗannan faqad dhalla sawa as-sabil Allah ce haƙiƙa sun bata bata mummuna saboda sun bar hanyar da aka daura su akai malla yace ayi faqad hada anil jadati wa kharaja anil sirat as-sawiyya sun bar hanya madaidaiciya kuma sun kasance sun koma zuwa ga kafirci duk wanda aka ce ya aikata abu ya aikata kada tambaya don me yasa kama an ce ku biya azumi sallah an dauke muku sai ki ce alhamdulillah in Allah ga dama zai ce ku biya sallah kin yi jinin kwana 15 in za ki biya sallah za ki sha wahala amma Allah yana nufin ku da sauki baya nufin ku da tsanani sai Allah ya ce ya dauke muku sallah amma azumi ku biya kar ki tambaya don me yasa kiyo mijinki da'a manzo Allah ya ce aljannar ki tana karkashin kafansa kar ki ce don me yasa shi kuma aka ce ya kyautata wa mahaifiyarsa aljannar sa tana wajen mahaifiyarsa shi ma kada ya ce don me yasa in kika yi wa mijinki da'a to ƴaƴanki za su miki da'a in kika saba wa mijinki ƴaƴanki za su saba miki to ku ji tsoron Allah ku kyautata wa mazajenku in suka ce ku yi ku yi in suka ce ku bari ku bari saboda Allah ne ya umurce ku da ku yi haka kuma kar ki tambaya me ne ogan ka yazo waje dole ka ji har ta kai na ne yana kadawa ko to alhamdulillah ilimi da muke bayarwa da gudumawa bisa ga kokarin koyarwar su ne da umurnin su babu wani abu da za mu yi a wannan cibiya sai mun nemi shawarin su su suka mana training kuma har yanzu suna mana muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya biya su da gidan aljanna wa uwa ma shi mahaifin alaran bane a ba sai kun dago kai ba zai zo zai zauna za ku gan shi Allah shi mana muwafaka ahlan wa sahlan ya shi